Sharhi da tsokaci akan daɗin kowa sabon salo, kashi na 99. Assalamu alaikum makallata shirin daɗin kowa sabon salo mai farin jini. To a yau dai ina tafi da ɗan tsokaci na abin da ya burge ni da kuma wanda bai burge ni ba a cikin shirin daɗin kowa sabon salo na wannan sati. Kada ku manta, ku danna subscribe domin samun tsokaci irin wannan labarai daga masana'antar Kannywood da ɗuminsu. Tsokaci na farko shine, gaskiya ban ji daɗin dawowar Gimbiya a daidai wannan lokacin ba. Dama na sani, sai abu ya yi daɗi za a ɓata. Haka aka yi ta mana lokacin soyayyar Alawiya da Nazir. To fa, darekta baka dawo da ita tun da ba sai yanzu da aka gama komai aka saka ranar auren Aibi da Bintu. Soyayya ya kankama. Gashi har kun hargitsa tunanin Aibi ya rasa yace zai yi. To koma dai menene? Dan Allah kada a raba Bintu da Aibi. Kada a fasa wannan auren. Dan idan aka sake aka fasa, ina da tabbacin Bintu za ta koma shaye-shayen kayan maye da take yi. Tun da dama akan Aibi ya ta ne ta fara. Idan kuma Aibi ya auri Bintu, ita Gimbiya za ta shiga wani hali. To menene abin yi? Ni a gani na kawai a hada su duka biyu ya aure su, kowace ta yi hakuri. Na tausaya wa Gimbiya kwarai. Ga bakin cikin Aibi zai yi aure, ga bakin cikin batan Madu, ga kuma bakin cikin da za su fuskanta a gidan baban Alawiya, ga kuma matsalar Madam Gloria. Da ya kamata a ce sun dan dawo da wasu 'yan canji ko sun yi arziki kaɗan kafin su dawo. In ma hakan bai samu ba, sai a dawo mata da wanda yake son ta tun farko. Dan Alhaji mai kuɗin nan ya aure ta, wahalar za ta ragu musu. Tsokaci na biyu, ya kamata a hukunta Kofar Audu bisa yadda yake cin karansa babu babbaka a daɗin kowa. Shi in banda karɓar cin hanci bai da wani abin yi. Gaskiya na tausaya wa ɗan Asabe. Hala darekta baya son kallon shi cikin jin daɗi ne, kullum sai an san yadda za a mayar da shi miskini. Tsokaci na uku, ina jin daɗin yadda Sabo take tafiyar da al'amuranta yanzu, yadda take nuna wa Ayuba iyakarsa. Har ga Allah ta yi haƙuri iyaka haƙuri. Amma shi Ayuba bayi da tunani har yake cewa zai sake ta. Allah ya sa ya sake ta su kore shi a gidan ya shiga wani hali don halinsa san bai da kyau. Hakan zai zama darasi ga sauran mazaje masu hali irin na Ayuba. Tsokaci na 4, gaskiya Malam Ta'ala ya burge ni a shirin wannan satin inda ya dukufa da addu'a. Tun bayan batan almajirinsa, a nan daɗin kowa na son fargar da mutane akan sanin amfanin Alkur'ani da addu'o'i da kuma fahimtar komai yayi zafi maganin shi Allah. Idan ka kama Allah, to komai zai zo maka cikin sauki kuma za ka samu biyan bukata. Alkur'ani waraka ne, magani ne na kowace irin cuta da ke damun 'yan Adam. Idan kana son ka buwaye dukkan wani shaidani da dukkan wani mara kunya da dukkan wani tsagere, to riƙe Alkur'ani. Idan kana son kuɗi da dukiya mai albarka, riƙe Alkur'ani. Idan kana son mulki, kuma mulkin ya zamto mai albarka, riƙe Alkur'ani. Idan kana son zuri'a da 'ya'ya masu albarka, riƙe Alkur'ani. Idan kai mai sarauta ne, kuma kana son ɗaukaka a sarautarka, riƙe Alkur'ani. Idan kai ɗan siyasa ne, kana son ɗaukaka a siyasarka, riƙe Alkur'ani. Idan kuna son zaman lafiya, haɗin kai, ci gaba, gyaruwar tattalin arziki, ku riƙe Alkur'ani. Idan kai ɗan kasuwa ne kuma kana son ɗaukaka da albarka a kasuwancinka, riƙe Alkur'ani. Idan kai ma'aikaci ne kuma kana son ɗaukaka a cikin aikinka, to riƙe Alkur'ani. Idan kai malamin addini ne, yi ƙoƙarin aiki da abin da kake karantawa na Alkur'ani, za ka sha mamaki. Haka nan ma idan kai ɗan boko ne kuma kana son ƙarin albarka da ci gaba, to riƙe Alkur'ani. Wallahi ku sani, duk rikice-rikice da tashin hankula da zubar da jini da ɗimuwa da ake ciki yau a duniya, da rashin tabbas, da zaluntar marasa ƙarfi da masu ƙarfi suke yi, da fitintunu, da masibu da bala'o'in da suke addabar duniya. Sanadiyarsu shine barin Alkur'ani da tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Tashar Arewa muna matuƙar godiya da faɗakarwa da nishaɗantar da mu da kuke yi. Allah ya albarka.